Assalamu alaikum, da farko dai sunana Kabir Musa Muhammad wanda mu sani da Keba shi. Ina mai farin cikin sanar maku da sabuwar waƙar nan tawu kidan bani dama. Saboda haka kada ku bari a baku labari. Za ku iya tuntuɓa ta channel nawu da dama. Keba show wayo. Kidan bani dama, wayo ina bani dama. Kidan bani dama dan Allah, kidan bani dama. Kidan bani dama cikin ranki dan ƙara girma. Fagen so da ƙauna ni a gare ki zan ƙara zamba. Ke ce zan gani in zo gunki har ma in yi himma. Ke ce babu ke a garin tilas na in yo na dama. Amma babu laifi in da gare ki san babu dama. Tashin hankali na shi da dare na ba kya gidana. Sabo na gare ki a yaushe ina bar gidanku. Sanan bambarin sa sai ranar da na yi ganinki. To wannan shine kaɗan daga cikin sabuwar waƙa ta na kiɗan bani dama. Insha Allahu nan ba da daɗewa ba za ku iya samun ta a YouTube channel nawu Bidimiti na Audio Market YT Music da dai sauran dukkan kafafen da nake sadar maku da waƙoƙi. Na gode.